Ga dalilin da ya sa Ummi Rahab ta fasa auren Adam A. Zango, domin ko Ummi Rahab ta faɗi wasu abubuwa a dangane da dalilin da ya sa ta fasa auren Adam A. Zango, domin kuwa ta faɗi wasu muhimman abubuwa, kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku wannan rahoton. Mai sauraro, kamar yadda ka sani dai, a rigimar da ta kaya a tsakanin Adam A. Zango da Ummi Rahab, an yi wani tonon asiri, kamar yadda aka gano cewa Adam A. Zango ya shirya auren Ummi Rahab sai kuma ya fasa, to kuma mutane da yawa suna son san dalilin. A yanzu haka dai Ummi Rahab ta fasa kwai akan wannan al'amarin. Mai sauraro, domin jin cikakken wannan rahoton, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon. Amma kafin nan, dan Allah muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Kamar yadda ka sani dai mai sauraro, a jiya ne dai Ummi Rahab ta fito ta tona wani asiri a dangane da rigimarsu da Adam A. Zango, kamar yadda ta faɗi dalilin da ya sa ta ƙi amsar tayin auren Adam A. Zango. Babu shakka mai sauraro, ka san cewa dai wannan maganar ta yi matuƙar yawo a social media, domin kuwa a yanzu haka babu wanda bai san cewa Adam A. Zango ya yi niyyar auren Ummi Rahab ba. Kamar yadda ka sani dai mai sauraro, Adam A. Zango ya kasance tamkar uba a wajen Ummi Rahab, domin kuwa shi ya riƙe Ummi Rahab har ta girma, har ta kai ta kawo yanzu ta girma, ta kai hankalin da ya isa a ce ta yi aure. Sai a yanzu dai wata rigima ta kunno kai a tsakanin Adam A. Zango da Ummi Rahab, kamar yadda wata rigima dai ta kunno kai, wacce mutane da yawa suke ta yaɗa maɗiɗi akan wannan al'amarin. Wasu su ce Ummi Rahab ta yi wa Adam A. Zango rashin kunya, wasu kuma su ce Adam A. Zango ne bai da gaskiya a cikin wannan al'amarin.